Shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Al-mu'di al-mani'u akramul khalqi nafsan akramul khalqi sihran akramul khalqi nasaban akramul khalqi ilman akramul khalqi adaban. Kwayar tana da girma kamar kwai, kwayar idan manzo Allah ba babba ce, farin fari tar bakin baki wuluk. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsoron Allah, shine atqal wujud. Duk wanda ka dan ce ya zama gamsi, to a lokacin a zamanin shine atqal wujud. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam cikin dare idan tururuwa tana rarrafe akan dutsen Safa kamar tafiyar mil uku a cikin duhu, annabi yana hango karfin gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau talata 2 ga watan Zulqa'da hijira 1441 daidai da 23 ga watan June miladiya 2020, za mu saurari fassarar diwanin Maulana Musa Ibrahim Faidati Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu a cikin izu na biyu izin iksir sa'adati fi madhi sayyid sa'adati sallallahu alayhi wa sallam. Yau shehu zai karanta mana harful aini abar kumba da nahawal marabi'i al-ma'u. Malam Muhammad Tuhami zai ja mana karatun diwani. Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani. Shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai yi mana fassara. Akramakumullahu, bismillah. La ilaha illallah, Allahu Allah. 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 Abarqun bada nahwa al-marabi'i yalma'u faham nimra'an idh yalma'u al-barqu yadma'u. La ilaha illallah, Allahu Allah. La ilaha illallah, Allahu Allah. لمحت بوهن ويك هجت سبابة ورقراق دم ساءت الهيت أجعو. لا إله إلا الله، الله الله. لا إله إلا الله، الله الله. تذكر أيام صبا وهي قد مضت ولم يبق إلا لوعد وتوجع. سقى الله أرضا بالمدينات إنها محط رحال فيه الخلق يرقع. لا إله إلا الله، الله الله يا الله. لا إله إلا الله، الله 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 الله يا الله. لا إله إلا الله، الله الله. لا إله إلا الله، الله الله. لا إله إلا الله، الله.
الله الله لا إله إلا الله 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 يا الله لا إله إلا الله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم القائد إلى طاعة مولاه بما وعامن اللين والإقلاز وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كسر فيهم العلماء والحفاظ أما بعد يوم ومسلمي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله زام تشغب دا سناء أرمو ود مكف قري واجكينتا إذا تشي محبة الرسول صلى الله عليه وآله وسلم muna nan wato a cikin karatun diwani mai suna Nuzhatul Asma'i wal Afkari fi Madihil Amin wa Ma'anil Mukhtari sallallahu alaihi wasallam muna cikin diwani na biyu diwani na biyun nan sunan sa Iksirus Sa'adat fi Madihi Sayyidus Sa'adat zamu tashi harful ayn wannan harfi harful ayni wato yana da baiti dai dai har baiti 33 baitukan da ke cikin sa baituka ne dai dai har guda 33 wannan harafi yana kunshe da wadansu asrarai da hasaki daga cikin abin da yake dauke da shi shine wanda ya lazimci karanta wannan harafi harful ayn wato abarkum badana hawal marabi'i almau to zai samu al'aunu wal yaqinu wan nasru idan zuciyar bawa tana sa shi saban Allah yana ta so ya bar wasu abubuwa ya kasa bari to idan ya lazimci wannan harfi ko yasa a dinga rubuta masa duk saban da yake Allah zai taimake shi a bisa annafsul ammaratu bisu al'aunu sannan idan yana yawan kokwanto wurin ibada ko wurin martabobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko ma cikin zatin Allah din ko kuma dan su abubuwa na shakka suna bujiro masa to ya dinga karantawa ko a dinga rubuta masa zai samu al-yaqinu sannan idan makiya suka yi yawa kuma yana tsoran su watakila suna da wadansu abubuwa na ban tsoro to idan ya lazimci karanta wannan harafi ko yana rubuta ya sha ko ilaya zai samu annasru alal ada saboda ka harful ayni dama harful ayni ga ainu ga ya'u ga nunu wannan ainun ma'anan shi al aunu ya'un ma'anan shi al yaqinu nunun ma'anan shi annasru duk wanda ya lazimce shi zai samu wannan maulanmu ash-shaykh Alhaji Abubakar Atiq sanka خادم التجاني رضي الله تعالى عنه وارضاه عن النبي امين يا تشي كسني تشي ita wannan kasida ta tattaro sifofi ne na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wadanda ake rubuta su da ruwan gwal ko ruwan zinari domin sifofin annabi da ruwan zinari ake rubuta su da wani abu da yafi zinari tsada to da shi za a rubuta yace to wannan harafi ya tattaro sifofin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama wadanda aka rawaito cewa duk wanda wannan sifofi suka kasance a ɗakin sa ko gidansa ko rumfarsa ko shagon sa ko jakarsa ko buhunsa ko kayan da yake tafiye-tafiye da shi ko kuma yi laya ko yi guru ko kambu ya daura ko ya rataya a halin tafiya ko a halin zaman gida Allah tabaraka wa ta'ala zai amintar da shi daga dukkan sharrori da kuma idan yana tafiya akan ruwa a kwalakwale ko a jirgin ruwa Allah zai kiyaye shi daga dilmiya a ruwa
sannan Allah zai kiyaye shi daga gobara, Allah zai kiyaye shi daga zaluncin sarakuna da shugabannin ƙasa da kuma sauran azzalimai. Sannan alkhairi da farin ciki ba zai taba rubuwa da inda yake ba. Duk mutumin da yake da layar a barkun bada na hawal marabi yal mahu da zai shiga shagon wanda jarin sa ya kare take daga shigar sa jarin zai rayu. Duk mutumin da yake dauke da layar a barkun bada na hawal marabi yal mahu to da zai shiga gidan mutumin da ƴaƴansa suka lalace suna shaye shaye, albarkar mai suna mai sifofin Allah tabaraka taala zai tsarkake su, za su gyaru, halayen su zai daidaita, kuma zai same su yadda yake so. Saboda haka maabocin karanta a barku, maabocin rubuta a barkun ya sha, maabocin wato a tafakkuri da yawan tunani a cikin a barkun badana hawal marabi'i, to farin ciki ba zai rabu da zuciyarsa ba, bakin ciki kuma ba zai zauna a zuciyarsa ba. Inda mai layar a barkun badana hawal marabi'i yal mau ko mai shanta ko mai karanta ta za a yi hadari a jirgin ruwa a ga ya dilmiya, to karkace aya Shehu Atiku ya ce wanda yake karanta a barku ko yayi laya ko yake sha ba zai dilmiya a ruwa ba, ga wannan ya dilmiya, ba dilmiya yi ba diamond zai dauko ko kuma kaga yayi gobara, ba gobara yi ba mafarki yake. Ka san akwai abun da zai faru na bala'i mutane su gani sai su dauka ya faru, mafarki suke yi, amma in sun farka za su gane ba gobara akai, za su ga abun da zai biyo baya na alkhairi wanda yake sai sun gummace dama ba ai gobara ba a zauna a yadda ake da, domin alheri zai biyo baya. Ba yadda za a yi mutumin da yake karanta a barkun badana hawal marabi'i ko yake rubutawa ya sha ko yayi laya da ita, idan kaga wata masifa ta same shi sako Allah ya aiko a cikin masifan na alkhairi. Saboda idan Allah zai bada alkhairi da hannun bala'i yake bayarwa, idan zai turo da sharri da hannun ni'ima yake bayarwa. Duk sanda kaga an turo maka wata wadata to ka ji tsoro akwai wani abu a ciki, duk sanda kaga an turo maka da bakin ciki ko talauci ko wani abu to akwai wani alkhairi a ciki. Karba hannu biyu ka gode wa Allah. Saboda haka wannan harafi wato yana da kaifiyoyi da yawa wanda ake karantawa dan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allahumma inni as'aluka ya mu'inu ya yaqinu ya nasiru bima auda'atuhu harful aini min al-asrar al-makzunati wal anwar al-maknuna an taj'ala wajhaka al-karim maqsudi fi kulli shay wa tuhassilu li bi hadha al-harf jami'a ma laha min al-khawas wal asrar wal anwar wal futuhat wal barakat wa as'aluka an taftah basari wa basara basirati hatta araka wa ara ruhaniyata habibi muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa la yatahawwalu anni wa law darfata aynin wa la aqalla min zalik. Rabbi arini anzur ilaik, rabbi arini anzur ilaik, rabbi arini anzur ilaik wa arini wajha sallama halan wa ma annahum sabaru hatta takharuja ilaihim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Amin ya rabbal alamin. Maulan mu Sheikh Ibrahim Kaulaha radiyallahu Allah ya kara mar yadda, Allah ya kara mar karama, Allah ya kara mar faila, mu kuma Allah ya kara mana sansa. Ya ambaci sunayen Allah a cikin wannan harafi daidai har guda 12 sunayen Allah a cikin harafin a barkun bada na hawal marabi'i yal mau, sunan Allah 12 ne a ciki. Farko ya ambace shi Allahu jalla jalaluhu a cikin fadin sa sakallahu ardan bil madinati, ya saki ambatan sa karo na biyu Allahu jalla jalaluhu a cikin fadin sa diyaru habibillahi, ya saki ambatan sa karo na uku Allahu jalla jalaluhu a cikin fadin sa jabinu rasulillahi, ya saki ambatan sa karo na hudu Allahu a cikin fadin sa wajidu rasulillahi, ya saki ambatan sa karo na biyar Allahu a cikin fadin sa fa misla rasulillahi, ya saki ambatan sa karo na shida da suna wato Allahu a cikin fadin sa wa ahlamu khalqillahi, ya saki ambatan sa karo na bakwai da suna almaula
a cikin fadin sa waya gababu lil maula ya saki ambatan sa karo na 8 da suna alhaqu a cikin fadin sa ilal haqqi yarji'u ya saki ambatan sa karo na 9 da suna allahu maula alkhaliq a cikin fadin sa wa billahi maula alkhaliq zal khalqa yajma'u wa billahi maula alkhaliq zal khalqa yajma'u ya ambace shi karo na 10 da suna al maula a cikin fadin sa wa akramahul maula a jalla karamati wa khassasahu man lil khalaiq yanfa'u ya saki ambatan sa karo na 11 annafi'u a cikin fadin sa mallil khalaiq yanfa'u ya saki ambatan sa karo na 12 na karshe kenan da suna Allahu a cikin fadin sa alayhi salatu llahi ma zarra sharikun sannan ya ambaci sunan manzo Allah kusan 40 wannan harafin abarkun badana hal marabi sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama adda saba da cewa sallallahu alaihi wasallama kar mutane su ji ana fadin sunan annabi suna zaune kuro baka da wani girma ko wani matsayi ko ta daraja da za a fadi sunan annabi kana amsawa kamar sarki shine sababin arzikinka duka sallallahu alaihi wa alihi wasallama to shehu ya ambaci kusan suna 40 na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ambace shi albarqu sallallahu alaihi wasallama ya ambace shi habibillahi ya ambace shi aminullahi ya ambace shi alal khaliqi almu'di almani'u akramul khaliqi nafsan akramul khaliqi sihran akramul khaliqi nasaban akramul khaliqi ilman akramul khaliqi adaban atqan nas akshaqun nas khairul khaliqi fakhman mufakhaman zu haybatin sahibut taqallu'i azharul lawn ad'ajul aynayn anjalul aynayn ahdabul ashfar wasi'ul jabin rasulillah awsa'ul khulq azajjul hawajib aqnal irnin mudawwarul wajhi daha kassul lihya wasi'us sadr azimul mankibayn dakhmul izam rab'ul kaddi daha almurafa'u ablul abdayn ablul zira'ayn rahabul raha sa'ilul atraf adwalu minal marbu'u wa akthar min al mushazzab dakhm al karadis ashnab jullu dahikihi tabassum wa yabtaru an misli habb al gamam aw misli sana al barq azim al hamma rajul al sha'r khafid al tarf dawil al sukut خاشع لله صلى الله عليه وسلم متواصل الاحزان دائم الفكره يتكلم بجوانب الكلم فصل لا فضول ولا تكسير جل نظره الملاحظه نظره الى الارض اطول من نظره الى السماء يسوق اصحابه كان عرقه اللؤلؤ وعرفه كالمسك رسول الله كان عنقه جيد دميه في صفاء الفضه اهل مخلق الله اعدل خلق الله اسخى الناس اشجع الناس اشد حياء من الازراء في خدرها
راكب الجواد راكب الهمار المغضب للمولى البرق صلى الله عليه واله وسلم ودنن سوني سوناي سبوفين ده شيخ رضي الله تعالى عنه وارضاه النبي امين يا امبچ منزل الله صلى الله عليه واله وسلم ده سو sannan kuma a cikin wannan harafi harful ain wato abarqum badana hawl marabi almau shehu radiyallahu anhu ya ambaci sunayen soyayya manya manya guda biyar ya ambaci soyayya sunayen su manya manya guda biyar ya ambaci as-sababatu as-siba allawatu at-tawajju al-hubbu sannan shi ma ya ambaci sunan sa guda biyu a cikin harafin sunan shi Ibrahim guda biyu ne a cikin harafin abarko ina sunayen suke suna na farko ar-rajulul kamilul muru'a radiyallahu ta'ala babban mutum mai cikar mutunci ar-rajulul kamilul muru'a babban mutum mai cikar mutunci sannan ash-shayyiqu mai tsananin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shi wato wannan harafi shehu radiyallahu ta'ala an warbahu annabi amin wato yana so ya gaya mana ne yadda soyayya take yadda soyayya take idan kana san mutum to ana so ka dinga tunawa da wannan mutumin a kodai yaushe to shi shehu Ibrahim kaula radiyallahu anhu ba wanda yake so in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda yake so ba wanda yake bi idan ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam mazhabar sa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam dariqar sa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam aqidar sa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ilimin sa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam walittakar sa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam wa in saluni an habibi wa sayyidi fada habibullah wa in sa'alu an mazhabi wa mutayyimi jawabi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ina ujibu saboda haka shi ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wannan harafi wato ba wani abu bane ya faru shi kanshi a barkun din da daddare ne aka yi ruwan aka yi walqiya aka yi ruwan sama aka yi walqiya to shine ya fashe da kuka yayi ta kuka cikin dare ya dauko alƙalami da takarda sai ya rubuta wannan harfi aka ce masa akram kallah me yasa ka kuka yace walqiya walqiya malas walqiya ce ta sa ni kuka kage yanzu shikenan kai an yi walqiya ka kama kuka akwai wurare da yawa a diwani zaka ji shehu radiyallahu ta'ala an warbahu annabi amin yana ga mana yuzakkirunil barqul wamidul magania aqiqan wasal'an wannaqa wal awaliya al barqul wamidu walqiyan nan mai haske yuzakkiruni yana tunatar da ni al maganiya wadansu gidaddaji wadansu wurare wadansu gidaje ina ne gidajen yace aqiqa aqiqu gidane walqiya mai haske tana tuna min wadansu gidaje ina ne gidajen aqiqan wasal'an wannaqa wal awaliya aqiqan dajin madina gidana ne dan gidan masoyina ne aqiqan wasal'an da kuma dutsen da ke cikin madina wannaqa da kuma rairayin madina wanda annabi ke takawa da aka buga walqiya daga inda nake sai da na ga wannan rairayi wal awaliya da kuma kauyukan da ke cikin garin Madina wannan walqiya mai haske tana tunatan da ni su sannan watan Rabiul Awwal tun yana jinjiri in ya kama sai shi ya kama kuka har yana ga wa duniya ma cewa watan sa ne hani alli ibrahima la hilaluhu karanta mu حني عل إبراهيم لا هلاله هلال بدا
للناظرين جماله حنيا لإبراهيم لها هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وعما نواله لأفضل أرض هل أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله قاد اختيرا من أصله كما اختيرا واختيرت لذاك فعاله محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم محمد يوم البعث راق خصاله صلى الله عليه وسلم محمد نور الخلق وهو محمد صلى الله عظيم عظيم الخلق تم جلاله عليه صلاة الله ثم سلامه يزول عذاب عان منك زواله عليك صلاة الله ثم سلامه يتم لبرهام الحقير صلاله عليك صلاة الله ثم سلامه يبيد عدو الدين منك قتاله عليك صلاة الله ثم سلامه يكون عدوي شد منك وباله عليك صلاة الله ثم سلامه متى لها من فوق السماء هلاله عليك صلاة الله ثم سلامه متى لاح من فوق السماء هلاله عليك صلاة الله ثم سلامه بها خصص الأصحاب طرا وعاله حق قدره يوم جلاله العظيم تشي إبراهيم رضي الله تعالى وارضاه عن النبي آمين jinjirin watan rabiul awwal yana tuna mar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka ji a wani wuri yana cewa yuhayyiju ashwaqi hilalu rabiihi fa fihi tunadi bisururil hawatifu wai hilalu rabiihi jinjirin watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuhayyiju ashwaqi yana motsar min da soyayya ta fafihi a cikin wannan wata ne alhawatifu gidajen radio da wayoyi da wuraren isar da sako da TV da sauransu tunaji suke kiran al'ummar musulmi bisururi da sifarin ciki idan watan haihuwar annabi ya kama za ka yi ta ji ana sanar da maulidi a radio ana nunawa a TV ana watsawa a wayoyi duk saboda al'umma sifarin ciki yace to wannan wata yana tunatar da ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa inni lata'aruni izalaha hizzatu wa inni ka gani barhama abdullahi lata'aruni hizzatun wallahi wani irin wato nishadi da farin ciki yana bujiro ni izalaha idan watan rabiul awwal ya kama ba na fushi da kowa ko makina na gani sai nayi murmushi ko laifi kai mun na yafi in dai watan haihuwar annabi ya kama sallallahu alaihi wasallama na yafi kowa yace kazalika in yan dik bi wasfika wasifu haka nan kuma idan mai sifanta ka yana sifanta ka to ina cikin murna da farin ciki ina cikin nishadi da farin ciki yace jamaluka yunsini hula kullu bahjati ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wallahi kyawun fuskarka yana mantar da ni kayan kowani kwarjini da kuma abu mai kyau kyan manzon Allah yana mantar da ni kowani irin kyau da kowani irin kwarjini sallallahu alaihi wasallama yace wa inni umri inda babika akifu cewa ni wallahi tsawon rayuwata ina tsaye a bakin kofarka ba gudu ba ja da baya ba yadda za a yi in baka ganni ba baka zo wurin annabi bane sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da kaga yana gaba da ni bai da alaka mai karfi da annabi ne
in yana da alaka mai karfi da annabi zai ganna a wurin kuma zai gane zai san ni waye amma an kaga mutum yana zage zage yana surutai ko yana maka da'awar annabi wani abu yake nufi annabin ba annabi Muhammadu bane sallallahu alaihi wasallam da akwai wanda zaka je yana maganar annabi amma kudi ne akwai wanda zaka je yana maganar annabi amma jama'a yake nema wani yana maganar annabi mata yake nema wani yana maganin annabi girma yake nema yace amma in dai annabin da Allah ya aiko yake nema zaka ga yana girmama ni domin ni din nan bana rabuwa da bakin kofar annabi kullum kuma duk jama'ar da ke bi na ko suke so na annabi nake kawowa ba rike su nake ba wurin annabi nake kawo su sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace wajuduka yunsini hula wajuduka yunsini a nawalan siwa'ahu baiwarka ya rasulullah sallallahu alaihi wasallama tana mantar da ni kowace irin baiwar da ba ita ba kyautar annabi tana mantar da ni duk wata kyauta in ba ta annabi bace wa maljudu ai babu wata baiwa ma baki daya illa min kasifa ce daga wurinka wal kullu duk wani wanda ka gani annabi ko manzo ko wali ko kudubi ko wane ne shi garifin minka daga wurinka yake kamfatowa daga wurinka yake karba ya zo ya raba wa jama'a amma duka lamarin naka ne sannan hasken wata yana tunawa shi Ibrahim manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wai iza ba adawul badri miltu li zikri ka san mu yanzu idan wata yayi haske ba muna ba kai watan nan yayi haske shi wace ina ai kuka zaka yi ai tunai ma annabi yake ina yace ni iza ba adawul badri idan hasken wata ya bayyana miltu sai in karkata li zikrihi zuwa ga ambaton manzo Allah da tunanin shi wa azkuruhu ni ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi kulli mar'an a cikin kowane mutum musulmi ne ko ba musulmi ba mu'mini ne ko ba mu'mini ba mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki bane mar'an duk wani abin gani wa manzari da abin duba ina tuna manzo Allah in na kalli mutum saboda annabi al-adami annabi shine mutum shi yasa duk mutumin da bai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam to dabba ne ba mutum bane manzo Allah shine mutum sallallahu alaihi wa alihi wasallam so da ka duk wani mutum yana tuna min annabi yace kai wa manzari duk abin kallo in na kalle shi na san ba dan shi ba da abin bai faru ba Allah yana ga masa laula kama khalaqtul khalqa walaulaka lama khalaqtul khalqa da ba dan kai ba da ban halicci halitta ba saboda haka ni duk abin da na kalla manzon Allah yake tuna min sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace kai ba nan abin ya tsaya ba wa azkuruhu indal agani yayin da ake waƙe ni annabi nake tunawa sallallahu alaihi wasallam saboda dalili duk wanda kaga ana mai waka to wani abu yayi na yabo ko mai kudi ne yana bada kudi ko sarki ne yana adalci ko kuma malami ne yana amfani da ilimin sa ko kuma wani jarimi ne mai karfi ko kuma wani kyakkyawa ne dayan waɗannan ne yace to ni na san babu wani mawadaci kamar annabi sallallahu alaihi wasallam na san babu wani mai martaba kamar annabi sallallahu alaihi wasallam na san babu wani masani kamar annabi sallallahu alaihi wasallam na san babu wani jarimi kamar annabi sallallahu alaihi wasallam na san babu wani kyakkyawa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama walastu ara mustahsanan ghair wajhi falaysa jamalun ghair wajhi almudassiri shi yasa duk inda naji ana yabo to ni wannan yaban a wurina annabi akewa sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace kai ba nan abin ya tsaya ba ina tuna shi wa izhala mazaqul duk sanda abin dandano yayi dadi wannan abin juice ne ko jinja ne ko zubo ne ko tsimi ne duk abinda ka sani ana sha a ji sanyi a makogoro a ji zaki a harshe yace to da ya shiga na taba harshe na ya gangara makogoro na sai in ce sallallahu alaihi wasallam ni annabi nake tunawa wa muskiri da duk abinda ke sa ayi mai ka san mutane sun dauka giya ne kawai ke sa ayi mai akwai giyar kudi akwai giyar mata akwai giyar mulki akwai giyar matsayi
an gane ku akwai giyar ilimi akwai giyar ilimi kaji mun dinan duk abin da ake so a tambaye mu buguwai kan ku tambaye shi wallahi buguwai ai alim ta shi an wagabat an ka shi buguwai to shine shehu yace to duk abin da ka san yana sa a bugu duk wata giya da ka sha ka san ana sha a bugu banda kazamiyar giya to na sha ta banda kazamiya ita ce wannan da Allah ya haramta amma arziki na sha giyar ta ilimi na sha giyar sa matsayi daraja martaba farin jini duka na shanye amma ban taba tuna kaina ba annabi nake tuna sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace kai ba nan abun ya tsaya ba wa azkuruhu indal bala idan wani bala'i ya same ni manzon Allah nake tunawa ban zama in ci ai suwane ne suka aiko ai suwane ne suka turo ai suwane na wannan karamin mutun ne yake wannan ko a gaban ka akai kaga sun kulla sun shirya sun jeho kuma ya faru karka kalle su gajeyu ne ai karka kalli kowa cikin halitta Allah ne ya tsara sai ya biyo da abin ta wurin su kawai amma ba su isa ba saboda haka ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da bala'i ya same ni sai in tuna bala'in da ya same shi yafi wanda ya same ni wa naqidihi ina tuna manzo Allah lokacin da abin da ke warware bala'in ya sakko shine ni'ima wa azkuruhu ina tuna manzo Allah fi gaibati a cikin fana'i na misla mahadari kamar yadda nake tuna shi a cikin baka'i na kaga ba za a yi sabo ba kenan a fana'i annabi a baka'i annabi a jazaba annabi a suluki annabi a sukuru annabi a sahu annabi sallallahu alaihi wasallam wa azkuruhu indal habibi ina tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan na hadu da wanda yake san sa walam akulli ansahu ban taba mantawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waqtal ajnabi a lokacin da nake haduwa da maki almukaddari mai gurbatacciyar zuciya ban taba boye annabi ba a ko ina ba abin da ya dame ni wai a ce waɗannan makiyansa ne kaza bayyana shi nake fadin shi nake saboda ka idan kana son shehu radiyallahu anhu duk inda ka shiga ba wai sai ka ce yes ko ka manna hoto ba a in magana ta kawo maka ce kamar yadda shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yace kaza yace kaza yace kaza kuma kana fada kana kallon idanuwa kaga waye ran shi zai baci eh kana fada kana kallon idanuwa kana mazurai kana kamar yadda shehu mushi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu Allah ya saka maulana Sheikh Dari Usman Bauchi da alkhairi amin ya rike wannan matsayin da kyau ya rike wannan matsayin da kyau bai mantawa da shi Ibrahim ala kulli hal muna gode masa kwarai saboda haka shehu yace ni ma haka nake akan annabi ba na boye annabi a wurin masoyi ba na boye annabi a wurin maki inda za a yi taron arnan duniya kaf America da Ingila da Faransa da Rasha a taru ana magana zan ce musu annabi Muhammadu ya ce kaza sallallahu alaihi wasallam saboda haka wato wannan harafi mu sani cewa Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yana nuna mana cewa shi harafin ma baki ɗayan sa walqiya ce ta janyo aka rubuta shi walqiya ita ta janyo aka rubuta shi wannan harafi baki ɗayan sa da daddare ne aka yi walqiya sai shi ya fashe da kuka yana fashe da kuka sai ya dauko alƙalami da takarda ya kama rubutu idan irin wannan abin ya samu shi ko ba takarda sai da Bilqis radiyallahu ta'ala anha mahaifiyar babanmu shugabar mu sai da Ummu Hani radiyallahu ta'ala anha warḍaha wa annabi amin take cewa lamarin shi Ibrahim ya zarce yadda mutane suke tunani fa yadda kake gani din nan a rubuce fa shehu ya wuce wannan shehu lamarin sa baya rubutuwa kuma shi ma ya fada da kansa hali ma al-mustafa la aqala yudrikuhu hali na tare da manzon Allah hankali ba zai iya raskar shi ba tace idan kaunar annabi ta kama shehu radiyallahu anhu tace muna daki wani lokaci da daddare sai fara lalibe yana neman takarda da alƙalami yana nema tace in ya rasa magungunan da yake sha na magani zai dauko kwalan ya gyaga ya zubar da maganin ya dauko alƙalami ya kama rubutu a cikin kwalin ya kama rubuta yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin kwalin maganin da yake sha ya zubar da maganin ga maganin na gaskiya yana rubutawa Allah ya kara masa yadda amin
بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة وبركات وسلام على النبي وهاتيكم مسك من الله أطيب كذا الآل والأصحاب والرسل كلهم على أحمد الهادي الشفيق المنجب. لقد كان خير الخلق أبهر الأتن من البدر بل من شمسه هو الهب حق قدره ومقداره العظيم. نعم. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai sallallahu ala sayyidina Muhammad tsiran Allah i tabbata a bisa shugabanmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi tare da iyalan gidansa da kuma sahabbansa gurgudan kadarinsa da miƙidarinsa mai girma wurin Allah to za mu shiga harful aini al-aunu wal yaqinu wan nasru yace waishin walqiya ne ya bayyana ya kadu sana barqihi ya zahabu bil absari waishin walqiya ne ya bayyana ya kadu sana barqihi ya zahabu bil absari nahawal marabi daga bangaren katangun gidaddajin madinatul munawwara ala sakinha abdulus salati wa askat taslimi almarabi jam'i ne na marba'u almarabi gidaddaji almarba'u gida asani walaitil yawma ati mukhayyiman biwadi aqiqin marba'an kuntu ailafu asani wai ina ma daini din asani ya kusata gare ni walaiti ina ma daini din barhama abdullahi ati mukhayyiman in je madina in kafatanti biwadi aqiqin adajin nan na aqiqu dake madina marba'an wani gida ne a wannan daji kuntu i love wanda na kasance na saba da shi manzo Allah ke manzo Allah shine wato asalin walqiya walqiya din nan da ake gani ake ji walqiya dukan mala'ika ne da yake ruwan sama an sani cewa duk abin da ka gani akwai mala'iku da ke kula da shi shi dan adam shine khalifan Allah mala'iku kuma hadimai ne na halar ubangiji shi dan adam a halar ubangiji sarki ne mala'ika mai kula ne mai hidima ne akwai mala'ikun rahama akwai mala'ikun azaba akwai mala'ikun arziki akwai mala'ikun talauci akwai mala'ikun ruwan sama akwai mala'ikun shuka wannan ruwan saman nan da ake gani yana zuwa a san ba wai hauka bane kawai a dinga zubo shi sha'a akwai mala'ikan da Allah zai ga mai ina so a zubar da ruwa a wuri kaza kwaya kaza wallahi ba zai kara ba zai rage ba to idan aka umurce shi shi yasa in kana taja zaka ga ana ruwa anan ba ruwa a can Allah ne ce azbar anan kar azbar a can kuma kwaya kaza za azbar to idan mala'ika yana koro ruwan akwai kulki a hannun shi ko bulala yana tattaro shi koro shi nan to idan ruwan yayi wani wuri sai iya dake shi to in ya dake shi sai ka ji wani kara sai ka ga wall sama ta tsage haske duka ne na wannan mala'ika to shi ake kira barqu wasu kuma sun ce mala'ikan ne ma walqiya to shine shehu radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin yake ambato shi wannan walqiya daga sama ake ganin shi idan mala'ika yi dikiruwa shi yasa laraba suke cewa barakatis sama'u buruqan wa barqanan barakatis sama'u buruqan wa barqanan yani lama'at sama ta buga haske ko kuma jadat bi barqin sama ta yi baiwa da hasken walqiya wal barqu bada walqiya ta bayyana kana iya kiran hadari al bariqu yani sahabun zu barqin al bariqu hadari mai walqiya al bariqatu kuma kan ka ji al bariqatu takubba takubba masu kyalli takubin da ta keru saboda tsananin kaifi tana kyalli ana kiran su albawariqu zakar shehuran yana cewa faqad ji'ta biddinil hanifi muhaddidan wada fa'ata anhu wasyufu bawariqu
wasiyuhu bawariku sannan mace mai kyau ana kiranta albaraka albarakatu mai daukar ido mai kamar yadda ka san walkiya na dauke ido fauce ido albarakatu saboda tsananin daukar hankalinta idan liman bi hankali ba ana sallah ba hankali ba sai yayi kabli ko badi in har ta wuce ya ganta ko kuma ladani yana tsakiyar kiran sallah ta wuce idanuwansa suka sauka akanta sai koma attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi addaibatu salawatu lillahi kaji ko albarakatu kenan albarakatu almar'atu laha bahja zaka ji larawa suna cewa fulanatun barrakat ainaiha tabrikan fulanatun barrakat ainaiha tabrikan wance tana walkata idanuwanta walkatawa kamar walkiya wasa'at huma wa ahaddatin nazar tana shine hausa suke cewa tana fari da ido shine barrakat ainaiha barrakat ainaiha zaka ji shewa yana fadi a wani kuma ana kiran wato mace mai kunya wanda idan ka zo wurin ta ba za ta yadda ka kalli fuskar ta ba sai ta lulluba kanta zaka ji shewa yana cewa wa kuntu izama ji'tu layla tabarqat kama qalahu min qablu man kana qablu mu'aniya kama qalahu man kana qablu mu'aniya na kasance duk sanda naje wa layla layla sai ta dinga rufe idanta da mayafinta kamar yadda dai wanda yayi so ta kafinni yake fada wanda yayi gogayya da soyayyarta wa kuntu izama ji'tu layla tabarqat wato walqiya tana da zahiri tana da badi walqiyar zahiri ita ne wanda da muka fada din nan wanda sama take yin haske wanda mala'ika ke dukan ruwa sama take haske din nan to walqiya kenan in kaga wannan walqiyar to sai kaga ruwa yana zuba idan ruwa ya zuba me zai faru sai dawa da shinkafa da alkama da gero sai su fito abinci ya samu yasa zaka ga idan hadari ya hadu sai kaga manoma suna murna jama'a suna jin dadi ana ruwa ba ruwan ne ke burge su ba abincin da zai fito daga kasa shine ke burge su to akwai walqiya ta badini shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan walqiyar zahiri ta walqa idan walqiyar zahiri ta walqa to ruwan sama ne yake zuba amma idan walqiyar badini ta walqa to rahama ce take zuba idan walqiyar badini ta walqa rahama ce take zuba shikenan zuciyar da wannan walqiya ta walqa sai ilimi da ma'rifa da asiri da haske da kuma makamai da martabobi da bayabayi da tajalliyatu da safa'il ahwali sai su fito a cikin zuciyar arifi zaka ji shewa yana fada mata sada albarqul wamid muhammadun tadallad muzunur ribhi wastawdanal izzu mata sada'at barqul wamid muhammadun sallallahu alaihi wasallam saboda haka walqiya akwai wato nau'o'in haske guda uku a cikin walqiya ko kuma kana iya cewa walqiya kala uku ne akwai walqiyar da ake kiranta addawali'u akwai allawa'ihu akwai allawami'u addawali'u ita ce walqiyar da take haska gidan musulunci duk mutumin da kaga ya musulunta walqiya akai yaga musulunci yafi kowane addini shine sai yazo ya musulunta to wannan walqiyar dawali'u ce ta haska addini sai yazo ya musulunta to walqiya ce mai suna lawa'ihu ta haska yaga wata irin katuwar da'ira yaga wadansu manya-manyan mutane wanda baki bai iya furta su ya gansu a zauna wurin sai ya ce dab sai ya ce ni ma aban saboda haka ba a matsa mutum ya shiga dariƙa wanda bai walqiya ya gani ba zai fahimci ma me ake ba a wurin saboda haka lawa'ihu ita ta haska ya zo ya shiga haka nan duk mutumin da kaga ya san Allah ya yi askaru tarbiyati ya yi ma'arifa ya yi usuli shi kuma walqiya ce mai suna lawami'u abarqun badana hawal marabi'i yalma'u to wannan lawami'un ne ita ce ta haska to shine sai ya zo ya samu ya shiga kuma da hasken dawali'u hasken walqiyar dawali'u ake samun muhadara da hasken walqiyar lawa'ihu ake samun mushahada
da hasken walƙiyar lawa lawami'u ake samun wato ma'rifa da ita ake samun ma'rifa a dawali'u haske na farko kenan shine hasken da idan ya walka a zuciyar bawa zai dinga bafarkin annabi sallallahu alaihi wasallam duk mutumin da dawali'u ya walka wal a zuciyarsa to a ranar sai ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ga mutum ya ce nayi mafarkin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan walkiyar ce ta dawali'u duk mutumin da kaji ya ce naga annabi ya kazatal lama naman to shi kuma wannan ba dawali'u bane ya walka lawa'ihu ne ya walka mai lawa'ihu ya fi dawali'u dadewa dawali'u sakan yake lawa'ihu yana yin kaman yan mintuna bai bace ba shi kuma lawami'u in ya walka baya bacewa in ya buga ya tsaya kenan to saboda ka dawali'u in ya walka a zuciyar bawa so sai ya dinga mafarkin annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dinga khayyala annabi da ya zauna sai ya dinga yawan tunanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ga inan kaza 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 a farke takhayili zai dinga yi amma idan ya kwanta bacci kuma sai ya ganshi amma in ya farka ba zai iya ganin sa ba ruhin sa bai karfi ba to sai ya dinga tunanin shi sai ya dinga ganin shi kamar gashi shine zaka shi yana fada a maqamin ukhayiluhu fi khadiri wa ka annama arahu iyanan wa huwa min niyya yaqrubu yes to dawali'u ya haska kenan idan lawa'ihu ya walka shi kuma sai aga annabi ya kazata sallallahu alaihi wasallam shi yasa wanda bai san wannan ba ba abin da za ka ga mai gani shi annabi ya mutu fa an binne shi kawai in kaga irin wadannan abin ya kawo bayane ku tafa kawai kai dariya ka bishi in baka ba zai baka wuya zai wahalar da kai to lawa'ihu shine walkiyar da in ya buga ake ganin annabi ya kazata shine zaka ji a maqamin shi yake cewa aitu rasulullahi jaharan wa ya kazatan bi barisa hal zakal mahallu mahalluhu yes to shi kuwa lawami'u walkiyar lawami'u shine wanda in ya haska ake samun maiya manzo Allah ba a rabuwa da shi shi ba maganan an yi mafarkin sa bane ko an ganshi a ana tare gamgam harshen wanda ya kai wannan makami duk inda ya zauna zaka ji yana cewa wa alamu annafikum rasulullah law yudiukum fi kaseerin min al-amri la'anittum walakinna allaha habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykum al-kufra wal-fusuka wal-isyan ulaika humur rashidun saboda haka a wannan makamin ne zaka shi radiyallahu anhu yana cewa ra'aitu rasulallahi jada bi buguyati wa ma gaba an-nidhara barran wala bahara ka gani ko wa ma gaba anni wa ma gaba an-nidhara to wannan makamin ne wannan makamin an kai shi haka yake saboda haka dawali'u na ma abota ilimin shari'a ne shike haska musu duk rubuce-rubucen shari'a da kake gani daga hasken dawali'u suke samu sannan lawa'ihu na ma'abota ilimin dariqa ne duk abin da kake gani na asraran dariqa da ake rubutawa to daga hasken lawa'ihu ake samun shi sannan lawami'u na ma'abota ilimin haqiqa ne duk abin da kake gani na asraran haqiqa shi kuma daga wato wannan walqiya ne na lawami'u ake samun sa shi yasa su ahlu shari'ati ana kiran su ahlu dalil wal burhani ahlud dalili wal burhani ma abota muqabala da jayayya da kafa hujja duk abinda zaka ga ya musu ba za su taba yadda ba sai sun gani a ina ka gani duk jawabin da zaka yi a ina ka gani saboda dalili ba laifin su bane su ahlud dalili ne wal burhani sannan muqaddaman dariqa su kuma masu gaskiya a ciki ba masu neman kudi da dariqa ba ba masu neman girma ko jama'a ba amma masu hidimar dariqa to su wadannan ana kiran su ahlul shuhud wal iyani ahlul shuhud wal iyani su kuma akabiru ahlul haqiqati ana kiran su ahlul rusuki wat tamkin ahlul rusuki wat tamkin yasa walqiyar nan kala uku da suke walkawa wani mawaki cewa ya ayyuhal barqul ladhi yalma'u
من أي أكناف السماء تستأو يا أيها البرق الذي يلمو يا كيوان والكيادكي بغا هسكي وإن تنبيك من أي أكناف السماء تستأو daga wani lungu ne daga sama kake bugo haskenka daga ina ne kake bugowa saboda abin haka yake to shine shi albarku din nan duk mutumin da Allah yake so ya bi shi farko abin da za a fara mai shine walkiya in Allah yana so bawa ya bi shi abin da za a fara mai shine walkiya shi yasa bayin Allah suke cewa albarku huwa awwalu ma yabdu lil abdi min allami'in nuri fayad'uhu ila ad-dukuri إلى الهدرتي للسير في الله والكيا إتاتي فاروكوان أبندي كفار بيانا غباوا واندزي كراباوا يتشي بيوني سي كيشي إزوا هدرتي القربي إزوا هلرب كسانشي للسير في الله دو من تفيا تشكين الله واننو والكيا ربا ونباني النبني صلى الله عليه وسلم annabi ne sallallahu alaihi wasallam idan ya walka sai ce biyo ni shikenan sai ka ji me shi yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masir ba'idu yes saboda inda yake nan ne haske yake inda ba annabi duhu ne ina zan bi ba na gani ai ba na gani inda annabi ke nan kawai nake gani inda ba shi duhu ne ba na gani balle in sa kafa a wurin saboda haka walkiya kinaya ce sunan annabi ne sunan hakika muhammadiya ce albarku sunan hakikar annabi ce sallallahu alaihi wasallam domin hakika muhammadiya tana da sunaye da yawa sufaye manyan bayin Allah suna masa alkunya suna kiran sa albarku al-anqa'u gaggafa igul manzo Allah shine igul sarkin tsuntsaye shugaban tsuntsaye muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam shine alwarqa'u shine alqaqabu shine algurabu sallallahu alaihi wasallam hankaka sallallahu alaihi wasallam shine ashjaratu sallallahu alaihi wasallam itaciya me yaya ka tsinka ka sha in kana jin yunwa wanda ba ta da yaya ka kwanta ka ji inwa sallallahu alaihi wasallam az-zumradatu sallallahu alaihi wasallam al-barzakul jami'i sallallahu alaihi wasallam al-ismul a'zami sallallahu alaihi wasallam ummul faydi sallallahu alaihi wasallam ummul kitabi sallallahu alaihi wasallam al-qalamul a'la sallallahu alaihi wasallam an-nafsul kulli sallallahu alaihi wasallam ad-durratul bayda sallallahu alaihi wasallam al-aqalul kulli sallallahu alaihi wasallam al-jismul kulli sallallahu alaihi wasallam al-haqqul awwal sallallahu alaihi wasallam al-khalqul awwal sallallahu alaihi wasallam az-zuhurul awwal المبدأ الأول صلى الله عليه وسلم الظهور الأول صلى الله عليه وسلم الإنسان الكامل صلى الله عليه وسلم الطور صلى الله عليه وسلم الكتاب المسطور صلى الله عليه وسلم البيت المعمور صلى الله عليه وسلم السقف المرفوع صلى الله عليه وسلم البحر المسجور صلى الله عليه وسلم الكتاب المبين صلى الله عليه وسلم الإمام المبين صلى الله عليه وسلم مي الله يجزي وكل شيء حسيناه في امام مبين صلى الله عليه وسلم على عرش التكوين صلى الله عليه وسلم الرفرف الاعلى صلى الله عليه وسلم المشكاه صلى الله عليه وسلم المصباح صلى الله عليه وسلم الزجاجه صلى الله عليه وسلم الكوكب الدري صلى الله عليه وسلم ياسين صلى الله عليه وسلم صاد صلى الله عليه وسلم كاف صلى الله عليه وسلم نون الله ميم عين سين قاف الله ميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم صلى الله عليه وسلم صدقا wannan shine takaitaccen wato ma'anoni wanda suka shafi albarku zamu dakata gobe sai mu tashi ci gaba da fassara albarkun waishin walkiya ce kamar shi yana tambaya ne albarkun waishin walkiya ce ba da ta bayyana nahwal marabi daga bangaren katangun gidajen Madina
yalma'u yake buga haske ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainal muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farij karbahu abadan ya man la shabiha lahu haqqan wala niddu antal giyasu li kulli khaifin wajalin ya rabbu ya haqqu ya man la lahu diddu farij li ummati khairil khalqi gammahum ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الانساب يا احمد صل وسلم على خير الورى جدد محمد اله اصحابه سند اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما اغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم على اله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.